wai ka ga matar SD abinda kai kuwa nan matar inna lillahi wa inna ilaihi a ina wai ni dai in matan nan ta ce billahi lai sakin ta Salama. biye da sun ta Allah ya ga maza ka ce ana wallahi Allah mutumin nan wani fresh kake yi wallahi kai wani ma fresh na kake yi kai banda abokan ba dole Allah sai gaskiya sun kulle wa a gidaje ba dole ka ga ana ta dan wannan ba ta duk hutu ne kenan wallahi Allah nake gaskiya ne hakan yana da wai ya ne yake faruwa ne wallahi dai bari ko wannan lockdown din gaba ki na ga ma ai na bin mu ne ana zama jin majalisa laban da na karya ba na karya ai ba wannan ba ina wannan kasu na ga wannan can na gangare na gane to lallabi mata sama karaman munafika bace girma Allah billahi lallabi ina ga ma a ina nake jin labarin nan kwaran nan ni ma kamar na suna amanar sa take yi kai dan Allah wallahi ina ga ma munafika ce kai kenan munafika ce halin su daya shi ma haka yake mata Musa sai ka tana mun Musa biri ya kama da mutum sai ka tana mun Musa lokacin Ni har tausayin shi nake ji. ita tuwa bakin jira ga wani yaro kan ne jiyo ta zo aha haka suke wai kifta mai gira take dan wallahi kifta mai gira take me ruwa ana wani kashe mai murya ka santa wallahi ka santa santa ita ce dake wannan ba mata Abdul bace hanya kuwa anya ita ce kai ita ce matan nan ma ni ma zargin ta nake kai wallahi ban kyale ta wallahi ban kyale ta Na rike karuwa daga karuwa ba ni da damuwa daga damuwa na yi maka ganuwa a gani na ba ta da tsarguwa waka jira malam waka jiran kudi waka jira waka jiran kudi komai bai da famana Allah ɗai ce da famana duniya rawa malam duniya rawar ruwa tsarin gida malam tsarin gidan wato dama matan nan gidan take ga wallahi sai na tona mata asiri yau ba dai na ga mijinta tana ta wannan ba wallahi sai na tona mata asiri ko kuwa mana baka ce yau sai ta wani jin wannan wai wallahi sai na tona mata sarki duniya mai sanya mutum ya yi dan wuya in kai bauta duniya lahira san baka da mansala ai zango mutan duniya sun manta labarin lahira sun manta kiyama zai tsaya ilimin sa duniya munafurcin sa duniya sun dau girman hasada sun dora bisa kai kunjiya asha hahiya na tare muku yan uwa ku kazana ba na ga za mu je ko mu je hau mu je ina za mu je hau mu je ina za mu je na ba ku ga mutum a ce ta da zuwa ta mutum ba na ga ma ba komai za ku faɗi khairi ba sharri ba ikon Allah ne ai bayin kaina ne ba hasada ta kice ni na ba na jima ina ga ma magana kana mamaki ba to zo ka ga nan gida ina ga nan gidan nan matar ka ta shigo a nan take cin amanar ka to a wannan nan gida. din gidan waye gidan da take zuwa ne to ai nan gidana ne gidana ne inda na dawo haya ni na kama nan gidan haya nan din amma kama rai nan waye shine kaje ka dauko ni ka bar dukiyar mutane a wajen wai nan din amma dai tabbas kai ka cika cikakken munafiki wallahi kai algungumi ne shine har da biyan kuɗin mashin domin ka zo ka zuwa aure da matata da bin